ma guys ya kai ne SD dan Alhaji Bello BIV ya ne me ke tafiya ne wai? Normal boy. Ya na garan ka baci ne me ke tafiya ne giya mana. Kai bari wai abun ba daɗi ai. Me taba mana kai ne giya mana. Gaba ɗaya kai na kulle ne wai. Wata yarinya ne ta ɓata rai tana so ta sa ni cikin zafi. Giya mana mene sunanta? Sunanta ana cewa Binta. To wata Bintan kenan? Wannan da take kila kwata. Kai fitar da hankali kwa gane. Labari na matan zamani ni dai a kuna ba su da amfani. Ha, saurara ku dan ji bayani labarin sai dai akwai shi da muni. Dakata yarinyar can akan ta kake ta bayani ne batu na haifon 7 sai mata aitil 7. Ha, na gano ta kai ma ai ka gano ta. Na gano ta saura SD ya gano ta. Haha, na ku wasa ne shiru nai ni ina jin ku ni na fi ku sanin fa wace ce. Wai kama ka santa? Tabbas na santa. Mamaki kuke ne abokaina? Na fito gida ina smiling sai naga babin tana ta feeling. Na zo gabanta na yi mata rolling. Na fara ta ni mata bani number. Ana tsammanin wai ina da Honda. Na kai ta join ta ɗibi Mirinda. Kun gama sayayya da ni da ita. Muna ta taku da ita a titi. Sai na ce ta tsaya in tare mashin. Daga jin na furta kalmar mashin. Babin kawai sai ta sauya fiska. Na kama hanya wai sa fusata. Ni ma Sadam kawai na fusata. Na gane yarinyan tana da ƙarya. Shine yasa kawai ni ma na barta. Kai ita ce lalle ka gane tana da ƙarya. Lalle tana da ƙarya. Haha, abokina bai ka fahimta wannan labarin nasa. Muna ruwa. Kai makamacin labarin da ke raina abokina yanzu shine ka furta. Amma ni ka san menene ya faru? Ba mu sani ba amma sai ka faɗa. Tabbas yarinya akwai ta da filin na shaida kuma tana shan mai. Sai ka ce tsohuwar Mercedes? Ai wannan ta fi tsohuwar Mercedes. Kuɗin da ta ce min ya fi a kirga. In zan bata kuɗi bata so na kirga. Ta karɓa ta soke ta ce mini uga. Lalle bebin nan akwai ta da siga. Na sha wuya fa akan bebin nan. Da wainiyan yau da gobe daban ne. Dubi yanda na rame ni ban da sukuni. Ta mai da ni kamar bani da tunani. Kai ni kan na wahala. Duk wanda ya so ta ai ya shagala. Ka ganta fara kyakkyawa kullum amma sai dai ta canja kala. Gobe ka ganta da Yusuf, jibi ka ganta da SD, in gata kuma sai da T-boy. Wayo! Kai guys, yarinyar nan ta cuce mu fa, ya kamata mu ma mu rama abin da ta yi mana fa. Kun san me? Wanda kan mu T-boy mu rama abin da ta mana. Ko ya Yusuf? T-boy lalle ka wahala kai ma. Ka dole ne in tausaya ma. Amma kun san menene ya faru? Muna ji. Na ce mata ina santa. Ta ce min shin kana da mota? Na ce mata ni ba ni da mota. Kaki na ganta kawai ta miƙe. Ta ce da ita menene ya faru? Ta ce ba za ta yi soyayya da ni ba saboda wai ba ni da mota. Wata yaya zan yi na yi mata gata? Kusan da dai ni na santa kuma har a gidan sun zan kai ku. Babanta ba shi da harka. Sana'a ta sa wankin mota. Kwata da hankalinku abokai. Yanzu mun kawo ƙarshen ta.